Sanda. Ba shakka fa zargi ya tabbata lallai duk maganganun da ke kai koma akan wannan bawan Allah. Ba na son ku faɗa maganar da ba ta da tabbas. Ina son ku bani full details na menene ya faru a cikin wannan al'amari. Haka ne sa, amma mun yi aiki da bawan Allah nan kuma ka san yadda muke da shi. Kuma sa ka ga yadda ya rinka bibiyan ma aikin da muke da shi a Ilori. To ne na babu ku kwanto a wannan maganar sa. In ba shi bane wane ne shi? Zai kashe makeri ne ya ciri fuskarsa ya saka ya zo a matsayinsa shi ne? Yes sir. Sada abubuwan da ka faɗa haka ne. Amma dai ina da tabbacin wannan ba shi bane make. Kuma zai ciri muryarsa ne ya saka ya yi magana a matsayinsa? Kada fa ku manta cewa akwai tom print akwai kuma signature. Ya dai? Kamar kuka da kike. An rena min hankali. Ni da kuɗina aka rena min hankali, a karɓi kuɗina a rena min hankali. Me yake so a yi? Ina son ɗau hukunci ne. Ka kira min sauran 'yan uwanka. Zan je in rama abin da aka yi min. Ya kamata a ce ka cire ni a cikin ranka, ka cire ni daga cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Polio, ba za ka iya rayuwa babu ni ba. Ka sani cewar kana da bukatar ta, ina da bukatar ka. Kana ji, uwa da ɗa suna buƙatar juna kuma ta dole suke rabuwa. In har kana tare da matarka, ba na jin zan iya sake dawowa cikin rayuwarka. Kai, ka sassaita bakinka, ka sassaita kalamanka akan matata. Ina gaya maka, ka ɗauki hajiya babba a matsayin kamar kuturwar uwa. Dole a zauna da ita, ka yi a hankali. To ai ni matarka ba uwata ba ce. Kar ka zama butul yaro, ka ɗauke ni. Ka san waye ike magana a gabanka ko? Polio, ina so ka saurare ni na yi maka rana, na taimake ka, na taimaki rayuwarka, kai ina jin numfashin da kake yi mai daɗi, sanadiyya ta kake jin daɗi a rayuwarka. To idan numfashi na a hannunka yake ai sai ka kulle shi in daina numfashi daga yau ko? Zago dole da zane, zaki shi sarki A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya ce ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Niger. Cibiyar Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauki a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Niger kuwa wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center tana nan a Niyami. Kai dai kawai ka garzaye wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Niger muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, na kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata.
wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa kuma Allah ya cika min shi nake so in tallata ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau masu inganci don mun takaita muku wahala fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye curtains kenan, muna da abubuwan gida da abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Alansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu official Samira Ahmad. Akwai number waya 08026030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan toki kowa ya san kayan toki kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku. Amala jaki ku aza masa gangane